don tsoron sharrinsu, domin ko ɗaya ne daga cikinsu in ya tashi kafin ya dawo sai an yi da shi, sai an zage shi. Wannan majalisa ba majalisa ba ce mai albarka. Shi yasa manzon Allah ya wani hadisi ya ce wa sahabbai, atadruna manil muflis, ko kun san wane ne al-muflis, fallashashe wanda aka yi wa warwasu? Sahabbai suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'an. Ya Rasulullah, fallashashen cikinmu shine wanda ba shi da dirhami, ba shi da kayan jin daɗi, ma'ana bai da kuɗi, talaka kawai, shi sifili ne gaba ɗaya, bai da komai, zero. Sai annabi ya ce a al'umman nan ta wata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fallashashen cikinta wanda aka yi wa warwasu shine man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Annabi yace wanda aka yi wa warwasu a cikin al'umman nan tawa yayi asara shine wanda zai zo ran tashin alkiyama, sallarsa ta yi kyau, azumi ta yi kyau, ya ba da zakka, ga kyawawan ayyuka, amma sai a samu cikin sallarsa da ya zo ran tashin kiyama da azuminsa da zakkansa nan ya kuma cuciwa ne, ya ci dukiyan wane, ya yi wa wane ƙazafi, ya zauna ya yi raɗan wane. Kuma yinin kiyama Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun sai yaya illa man atallaha biqalbin salim. yinin alkiyama yawma la yanfa'u malu wala banun, ranan da ‘ya'ya da dukiya ba su amfani. A yinin kiyama dukiyanka da ‘ya'yanka ba su maka amfani, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, ya bauta wa Allah da gaskiya, ya zo da imani, ya zo da kyawawan ayyuka, to wannan kan aikinsa zai mishi amfani. To yanzu ga wannan ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zaka, amma ya yi cuta. Sai a ɗauki sallansa sai a raba wa waɗanda ya cuta, ya ci dukiyan waɗannan a biya da sallah, ya yi wa wani ƙazafi, ya yanka mishi sharri, bai yafe mishi ba, sai a ɗauki zakka a biya, ya ci dukiyan wane a ɗauki azumi a biya, duk abubuwa da ya yi na hakkokin jama'a sai a biya su da shi. Ka san duk kowane irin laifi kai wa Allah yana gafarta maka, amma banda shirka in ka mutu kana yi, sannan kuma banda hakkoki na mutane. Hakkoki na mutane kan sai ka ba su hakkokinsu, in baka ba su ba su suke binka, ba Allah ne ke binka ba. Sai dai idan mutum kai raɗarsa ko kai wani magana da ba daidai ba a kansa, kuma kana tsoron ka zo ka